kai aradun Allah gidan gwamnatin nan fa ya mun kyau fa aradun Allah idan Allah kai mu 2027 zan sai da sanuna kawai in fito neman gwamna a jihar Gombe in Allah ya kai mu insha Allah gidan canja wato Allah da me sai dan fulani kai me kake nan ne ba abun da nake fa ina kallon gidan gwamnati ne kawai aradun dan fulani ka fara mana gaskiya me kake kallo kuma me kake yi abun da nake kallo ina kallon gidan gwamnati na ce 2027 Allah da zan fito neman gwamna a jihar Gombe in Allah ya kai mu gwamnati a jihar Gombe za ta maka wuya saboda akwai jajirtattun yan takara a jihar Gombe mutane biyar wanda za su fito neman gwamna in Allah ya kai mu 2027 wannan kamar su waye haka abokina ka faɗa masa su dan fulani na farko muna da sanata Sa'idu Ahmad dan Alkali to ga wannan shine na farko sannan muna da Honorable Usman Bello Kumo kaga na biyu sannan muna da Professor Ali Ibrahim Pantami kaga na uku muna da Dr. Bala Bello Tinka Point kaga shi na hudu sannan muna da Dr. Jamilu Isiyaku gwamna kaga su biyar din nan su muke sa ran za su fito ka ji muhimman jajirtattun mutanen da abokin hali sako su to wayannan su za su tsaya takara a jihar Gombe 2027 in Allah ya kai mu. Okay, yanzu kenan bara ku zabe ni ba kenan. Dan fulani dole za mu zabe ka mana ko dan al'umman Gombe mu shakin dirmo za mu zabe ka ai fulani dan to nagode. Wannan shine dalilin da zai sa mu zabe ka.